ta sukurugo kamfanin mu muna da rahusa gaskiya. Tuge Motors, Tuge Motors ake batu zagayen Najeriya. Tuge Motors, ga kamfani da sauki muna kira jirgi ya dau mai kaya. Tuge Motors, ka saya kaɗan ka ƙara malam mazakar zayo mun wuce saura. Tuge Motors, mota ko kira ta yanzu ce kamfanin mu duk ya tara. Tuge Motors, yarda cikin aminci muke business ba mu sauyin kaya. Tuge Motors, Alhaji Ashiru ya tsaya tsuf malam ya wuce gaban wilaya. Tuge Motors, manya da kankana muna da su har ma Toyota ko Honda. Tuge Motors, kirar America da Italy da Japan muna da nau'in kaya. Tuge Motors, akwai Ibeco da Mag da Men muna da tarin kaya. Haya sai nagari mai da kuɗi gida, ciniki cikin aminci, ga arha ga rahusa sai Tuge Motors. Motoci muna da su nau'i kala-kala daban-daban, babba ko karama ko tanki ko tifa, kai har da gireda muna sayarwa. Muna da Honda, muna da Toyota, muna da Golf. Bangaren manyan motoci kuma muna da Mag, muna da DAF, muna da Men, muna da Hoho, muna da Jag, muna da Ibeco. Bangaren motocin more rayuwa muna da Benz, muna da Lexus, muna da Ferrari, muna da Bugatti, sannan kuma bugu da ƙari muna da Lamborghini. Duk ku garzayo wannan kamfanin namu mai suna Tuge Motors. Ku kwashi motoci cikin arha da rahusa. Muna ba da farashi daidai da na ƙasar waje. Domin sanin inda muke, ku garzayo babban ofishinmu da ke Tafa, layin Jasawa, ko kuma ka ce layin Club kusa da tsohon Soja Plaza, ko kuma a tuntuɓe mu a nambobin wayar mu kamar haka: 090 13 80 6399 ko kuma 091 34 83 2699. Sai kun zo Tuge Motors. Malam cikin karamci, Alhaji Ashiru baya yin butulci, ya rike gaskiya cikin mutunci a gaida Tuge Motors.